Ya Ubangiji Allah na roƙe ka. Allah ka azurta mu da haihuwa daga ni har ƴan uwana gabaki ɗayan mu. Ya Allah na roƙe ka idan zaka ba mu waɗanda za su zama masu jin kanmu, masu tausayin mu. Allah ka azurta mana mijin. Allah ka ba mu zaman lafiya ka haɗa kawunan mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To ni da na bi hagu na bi dama, ni da na ba malamai kuɗi na ba bokaye kuɗaɗe na, sannan har zaki gaya min wani abu? Wallahi duk abinki zaki ki gama. Kallon ki nake kar in gaya miki. Kuma zama gidan nan Hajiya dai ni da kike gani na ni ce kujerar tsakar gidan nan. Kuma kina so kuma ki so. In a world where power controls everything. We hope that your many years here have been a lesson for you, to improve your character. They created him to destroy others. Goga, the weapon. He fought for them. He bled for them. But they abandoned. We failed him. But do not worry. Years later, they want him back. This release the chance to be let loose again. They are not driven by profit. What they seek is opportunity and permission. Bring Gogo out and have him return to exactly where he left off. A lost love. A hit. Promise me that. Promise you. I promise you. Hidden truth. A deadly mission. Will he obey or destroy the game? Darty game, darty game, darty game, darty game, darty game, darty game, darty game. Yusra Ventures Film Production present the first AI series. It's time to speak the truth. Our state needs a leader who is kind and honest. This is why I believe you are the true definition of a leader. Adamu! My brothers, I have heard your voices. He's strong, popular, and has many supporters. What you don't know is this: politics is a dangerous game. It takes many names and each has its time. We must choose a party that has strong grassroots support. I swear I will kill him. So this is the one you dream of marrying? With that wicked heart of his? It will never happen, not with my approval. Amina's father has reported you. From today, there is no more you and her. If I give you more certain, you must do it or I will kill you! Fine, I will do it! Stop! I will not hear another word.
fi so sai dare yayi idan kin zo zauna kin nutsu sai in tattauna maganar da ke. Wace magana kenan? Dama Abdulsalam ne ya ce na faɗa a gida cewa shi fa ya shirya yana so zai turo iyayensa magana aure. Aure? Ummul Khairi? Haba Ummul Khairi, kina fa ganin yadda nake fama, ko muke fama, kullum sai na fita kafin in samu mana abin da za mu ci. Kuma yanzu ina Abdulsalam ya bujiro da magana aure? Gaskiya ki ce masa idakata tukunna. Ai wannan sai mutane su yi mana dariya. Kuma ba haka ne, daman umma dariyan ma suke yi mana yanzu. Ƙwarai ma kuwa. Ni ko har ga Allah ba wai na kike auren nan bane. Amma yanzu idan kika tashi aure da me za a kai ki? To umma zan mishi bayani insha Allah, dan mun kawai dai dan ya riga ya mutsa ne ma shi yasa na miki magana. Amma gobe da safe idan ya dawo zan gaya mishi saboda amma gaskiya dai ba zai yi ba saboda yanzu ma fa sai dai inda daddare kin fita fa kin yi mana fafutuka fa sannan muke samu. Aka ce aure umma abun. Ki ba shi haƙuri, ki ce yi haƙuri tukunna. To umma zan gaya mishi insha Allah, inda ya dawo gobe da safe zan gaya mishi. To shi kenan. ai idan mukiya ka san da san da yake so a alishi ka san nan da mafi kuma hajiya abu da hajiya salamatu duk hanyar ba wani labari of course hanyar ba a je aka nemo mace mai kyau amma ka tabbatar cewa da yanzu suna haifu shi ne magana idan ka nemi mace da za ta haifu kar ka mata magana domin ta ɗauke ka kamar iri ɗaya miki duk kamar yadda ne ke da kar ka magana of course idan ka kawo da ta haifu a gida zan baka ta zan baka mota zan baka dubu ɗari da rabin da kai ta zai ba shi ne magana let me tell you all history da lokacin da hawa uku da abokin fasu of course lokacin da aka yi abokin fasu shi ya kawo karyar kusa saboda da duk wani kwanan kashe gida mai hawa uku tule ba shi a kai no ya tashi aka kai babban yanki na nan ajiya da yi mata da zata yi alright shi ne magana na yi ma alkawari so kada kawo of course Ina son ki faɗa ma Abdulsalam don Allah ya rabu da yata. Me yasa kika ce haka umma? Allah kaɗai shi ya san abin da yake zuciyata, kuma shi ya san abin da yake raina. To shikenan zan faɗa masa. Da kuwa zan ji daɗi idan kika faɗa masa. Umma ki kwantar da hankalinki, zan isar masa da wannan saƙon kamar ke kika faɗa masa. Da kuwa na ji daɗi abin da Bilkisu, abin da ya sa na ce ki zo nan ki same ni, akwai magana da nake so mu yi da ki. Bilkisu, ina so ki saki jikinki tamkar kina gidan mahaifinki, kuma ki ɗauke ni tamkar mahaifi wanda ya haife ki. Ki mai da Hajiya zile uwa, kuma insha Allah mu mun yi alƙawarin cewa abinda duk ɗaya mahaifi yake wa ɗansa Bilkisu za mu miki. Da fatan za ki yi alƙawarin cewa kin ɗauke mu kamar mahaifanki ko? Na gode miki, Allah ya miki albarka. Bilkisu, ki zama mai haƙuri da juriya kamar yadda mahaifiyarki da ta haife ki ta yi haƙuri da ke da juriya har Allah ya raba ku. Domin ta yi juriyar
zama da juna biyu kafin ta haife ki. Ta kuma haife ki, ta rene ki, ta shayar da ke har tsawon kusan shekara 2 kafin ta yaye ki. Bayan ta yaye ki ta kula da rayuwar ki tun kina karama, karki bata, karki kaza kaza, baki da lafiya, baki da bakin da zaki ce ga inda yake miki ciwo, amma ita haka za ta kai ta kawo asibiti, wurin waye, wurin wanzamai, masu maganin gargajiya, waye waye, haka dai hankali zai tashi, hankali ba zai taba kwanciya ba sai an ga kin samu sauki, wanda duk lokacin wannan ke baki san me ake ba, ko kin sani? To amma kada ki manta fa duk wannan ɗawainiya da mahaifiyarki take yi da taimakon mahaifinki, domin mahaifinki shi ya ɗauki nauyin ta, yake ci da ita, yake sha da ita, yake kula da ita magani, kuma idan ba ta da lafiya hankalinsa a tashe yake, shi ma sai ya samu mata lafiya. Wannan dalilin yasa aka ce babu abin da ɗa zai yi wa mahaifinsa, kowane ɗaya daga cikinsu, ko uwa ko uba, wai ya biya shi, ko da goya shi yake, domin ya taimake shi lokacin da shi ba zai iya taimakon kansa ba, ya so shi a lokacin da ba zai iya amfanin komai ba. Saboda haka ina so ki zama mai biyayya da haƙuri da juriya da ɗaukar maganar mahaifa. Kin ji ko? Idan kika yi haka za ki samu ci gaba a rayuwarki, wanda duk ɗan da ya bijirewa mahaifinsa ko mahaifiyarsa, to duk hasken da yake gani a gabansa a wannan lokacin, to ƙarshen zancen zai zama duhu. Lokacin da ba shi da mai taimakarsa, mai yiwuwa ma iyayen sun tafi sun bashi, domin haka duniya take. Wannan ya haifi wannan, wannan ya tafi bar wannan, wannan ya haifi wannan, wannan ya tafi bar wannan. Shi sa aka ce ku yi haƙuri, ku yi juriya. Mutumin da duk yake da mahaifa a raye bai shiga aljanna ba, to wannan mutumin shi yafi kowa zama asararre a duniya. Kin ji ko? Da fatan abin da nake faɗa miki sun shiga kunnanki, kuma Allah ya miki albarka, Allah ya raba ki da sharrin rayuwa, da sharrin ƙawaye, da sharrin abokan halitta, kowane iri, mutum ko aljan. Na gode Bilkisu, Allah ya miki albarka. Ina son kuma ki sani cewar abin da duk ya shige miki gaba kowane iri ne, ko kuɗin kitso ne ki zo ki tambaye ni zan baki. Kin ji ko Bilkisu? Duk abin da kika gani, ko anko ne za ku yi na ƙawayenki ko na makaranta ko na menene, ki zo ki tambaye ni, kar ki tambayi kowa. Sannan kar kowa kuma ya miki magana a waje da zimmar cewar yana son ki, ba tare da kin ce ije ya tuntuɓi mahaifinki ba. Ni ne mahaifinki. Duk wanda ya ganki a waje ya ce yana son ki, to bayan mu ne mu iyayenki da muka haife ki. Kin ji ko? Wani ƙaryar soyayya menene ina son ki ko zan miki me, ƙarya ce. Bayan wanda ya haife ki ne ko wacce ta haife ki, duk soyayya. Saboda shi bai san ki ba lokacin da kike karama, ƙaryanta ma lokacin da ya ganki kina karama ce, in an ce ga waccan zan baka, ya ce wannan mai majinar me za mu yi da ita, cakwakiya kawai. To saboda haka soyayya bayan mahaifa take. Kin ji ko? Yawwa, na gode miki, Allah ya miki albarka. Amin. Za ki ci magana duk da zan faɗa miki. Allah ya yarda. Yaya suna ina wani ɓangaren suka shi? Ba su na ne wannan duk sun tsinta zuwa. Yawwa, alhamdulillah. Dama haka nake so in zan samu da ni sai ke mu ci karan mu ba babbaka. Magana da muka fara yi a waya na ce to in gangaro mu karkare ta. A'a. Magana da kika fara min ta wajen Alhaji da dukiya da za a raba biyu a bi ko muna rabi ba. Wallahi kuma haka abin da ya faru ke. To amma dai kina fatan cewa wannan al'amari ya kasance a gare mu. Kuma mu samu mu dan ƙara murmurewa ko ya kika gani. Kuma insha Allah ma zai zama namu. Da yardan Allah, Allah zai amsa kukan mu. Amsa. To yanzu me kika tanada? Tattaro ki kawo. Kin san dama Ladidi nake aika wurin malam. Amma wannan karan yadda na ji wannan abin da zafin sa, kafa ta tire za mu kama kafa mu je. Gani a gaban malam a yi da abin da za a yi a gama a wuce. Haba umma, malam kuma. Ni wallahi ba na bukatan kowane bukata a gurin malam. Na fi bukata a wurin Ubangiji. Shi nake jira ya amsa min kokana, kuma dukanmu na san ma zai amsa mana. Yaro da yaro ne. To wurin wa na ce miki, ca ne miki wurin boka zan ta ko ca ne miki da za a yi. Wurin malam fa na ce miki.
Addu'an nan na san ana yi. Muna yi. Kenan ni za ki dawo addu'a ma tukunna? Ni da na shiga harami ɗakin Allah gani gashi na dafa shi ne addu'a. Na shiga shabbakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gani ga kabarinsa ne addu'a wata kuma addu'a ta rage. Amma yanzu a nan kin ga mun shashance sai mu hanga baki muna bacci sauro yana karkada mana duwawu a baki. Shi ko malam akan buzu yake kwana yana gaya wa Allah kin ga bakinsa dole ya tuna mu zafi. Ki tattaro in tafi in je in kai masa. Ayi a gama. A wuce wurin. Gaskiya umma ni ba na bukatar zuwa wurin malamin nan. Saboda sau da yawa ba abin da kake so bane kake samu idan har ka kai kokanka wurin malam. Amma idan ka yi hakuri Allah zai amsa maka addu'anka. Allah sami du'ai ne. Amma ke wallahi kai shashasha mutuniyar ban za mutuniyar wobi ja'ira. Ana nuna miki gabas kina juyawa yamma ana ce miki ga annabi kina rufe ido. Ki bude ido tarwai ki ga haske yarinya. Ke don uban ki shigowa wannan gidan da ba a je wurin malam din ba da bai karfin aski ki ba. Wace gwagwarmaya ce ba ni ba. Kuma babu kyau. To ce miki ne wai wurin boka zan je ko kuwa a'a ce miki ne da za a yi. Ne babu kyau ka je a taya ka da addu'a ne babu kyau. Shi ne zan je marinki amma raina baya so. Da ki so da kar ki so ke amma sai ma an yi kawai. Ya za ka ga miki magana mai ina daga harshe kina daga min harshe a kamar mutunci. Duk abin da ba ki da harshe shiga. Ki je ki zauna ki a هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله. Wai da wani bacci kake yi ba? Haka ina ɗan jin amma ina jin kin fara ni kira a ɗin kawai sai na tashi. Ita ma ban san da yake. Wai, kin san da wata abubuwan cikin na gidan nan lokaci zuwa lokaci. Ki sai dai da kin ɗauki karatun alƙawari ana ta yi karatu. Amma irin da ƙawayen nan ko na ina zuwa wajen ki gaba ɗaya ba wasu. Gaskiya ne. Ina da ƙawaye ba wai ƙawaye ne ba ni da su. Amma gaskiya ban ɗauke su da wani muhimmanci ba. Na fi ɗaukar rayuwar aurena da muhimmanci. Saboda yawancin ƙawaye za ka ga suna ɓata zamantakewan auratayya. Shi yasa gaskiya na ajiye su a gefe na fi ɗaukan aurena da muhimmanci. Gaskiya kin ga babu mafi girma sai kin ga babu muhimmanci a tare da ke. Kana buƙatar wani abu?
Kai, wani kuke yayin zama wata sana'a bai. Me gida yanzu za mu fita. Muna jira a roƙa mana sa'a ne. Wace sa'a? Tindina an sa malam ya yi addu'a ya nema mana sa'a. Kawai abu ɗaya nake so da ku. Kai tunda na ga yanayin shigarka yau akwai wani babban ɗaurin aure a can unguwar tudu. Manyan mutane za su zuba. Ka je ka saje a cikinsu. Kai kuma ta ma ga kanan ka je ka ɗau kayan aiki. In an hana ka kawai ka karɓo. Dan haka ku zaba. Wallahi in ne ma wani kai da kai nake. Kwana biyu jawalan ma biyu kake kawo ya fi ka kawo aiki. To wallahi ka kula. Ku shige ku tafi. Allah ya ja da aikin malam. A ba ai ku ne mu malam, in babu ku babu mu. Allah ya taimaki malam. To yaran nan ne, ka san sun fita sana'an nan yanzu. Yar addu'an nan dai da ake yi malam a ci gaba da yi. Allah ya taimaki malam. Zuwa yamma za ka ji saƙona. Kenan malam nagode. Allah ya sa su da babban rabo. In Allah ya yarda kan ma yamma za ka ji saƙona malam. Nagode. Ai sa an neman muku ita tuni duk wanda kuka raba sai kun zo min da kayan jikinsa. Ta yi da mutane na cikin tashin hankali. Tashin hankali? Yanzu zai barin ta bace miki magana. Yau Alhaji ya tara mu cikin gidan nan. Ya yi alkawari ga duk wacce ta riga ta haihu. Zai raba dukiyar shi biyu ya bata. Dukiya? Dukiyar shi. Ba ma zai dan riba ya bayar ba. Rabawa. Kin ga kuwa? Ai dole ne ma ba ta zama. Saboda duk da ba ni kaɗai ce mace a cikin gidan da ba ni ma wata na samu, amma zan so a ce ai na haifuwa Alhaji Magaji. Ko ba haka ba? Na rasa inda zan ina cikin tashin hankali sai ce to bari in kira auki. Ci ko da yadda za a yi. Gaskiya zan so a ce ki ma kin haihu, amma da yadda za a yi. Kina za gidan Adama ƴan kuri shine kawai an sarrafa magana. Ki tabbatar aikinta yana yi? Na tabbata. Kina da garanti? Ta yau wasu da yawa. To kina gara ina da tabbaci a kan can gara da gyaran taɓe. Yanzu tunda kin kawo magana a kai, to har ke ma a ce can ɗin. To in dai ba haka ne komai zan iya tanada da dukiya ta je kai domin bukata ta tafiya. Ba mace na zama ba. Dukiya ba za a raba biyu. Na ji daɗi, na gode gaskiya. Ka san abin da yake tafe da ni? To maganar nan ce ta kullum dai. Ya nani? Maganar haihuwa. A inoyin nan ya yi kamun haihuwa. To wani ƙa'idodi ne? Ka disku? Ina ɗan kawo man ma'aƙan ɗauno guda 10. Makahon sauro? To guda 10. Da ma'a ɗan raƙumma guda 10. Raƙuma baƙaƙe? Su ma guda 10. Da yi ɗan abin ya yi kamun haihuwa. To. Biyu. Biyu. Haihuwa. To yanzu me zan bayar? Ba ma karɓar kuɗi. Akwai wata tsohuwar rijiya ta. Ki zai in tuma kuɗin a nan. A hanyar da na taho? A can zan je in saka? Insha Allah. Yanzu zan tafi in na je ni sai in jefa. Kana in faru za ta wata ɗauka. To disko ayi kokari ayi. Ai. Wannan abin da Allah na gaji da wannan. Ya ƙi ƙinin akini ina. To shi ke. A dage disko. Zan tafi Allah ya yarda. Ba damuwa. To na gode. Na gode. Na gode. Ya yi kamun haihuwa.
In a world where power controls everything. We hope that your many years here have been a lesson for you to improve your character. They created him to destroy others. Goga, the weapon. He fought for them. He bled for them. But they abandoned. We failed him. But do not worry. Years later, they want him back. This release the chance to be let loose again. They are not driven by profit. What they seek is opportunity and permission. Bring Gogo out and have him return to exactly where he left off. A lost love. A hit. Promise me that. Promise you. I promise you. Hidden truth. A deadly mission. Will he obey or destroy the game? Darty game, darty game, darty game, darty game, darty game, darty game, darty game. Yusra Ventures Film Production present the first AI series. It's time to speak the truth. Our state needs a leader who is kind and honest. This is why I believe you are the true definition of a leader. Adamu! My brothers, I have heard your voices. He's strong, popular, and has many supporters. What you don't know is this: politics is a dangerous game. It takes many names and each has its time. We must choose a party that has strong grassroots support. I swear I will kill him. So this is the one you dream of marrying? With that wicked heart of his? It will never happen, not with my approval. Amina's father has reported you. From today, there is no more you and her. If I tell you you must do it or I will kill you! Fine, I will do it! Stop! I will not hear another word. Tun ɗazu nake fama da ke ki gaya min gaskiya, amma kin ki gaya min gaskiya. To ina mai tabbatar miki da cewa matsawar ba ki gaya min gaskiya ba, wallahi ba za ki guje wa hukuncin mu ba. Kin dai wasu fiye bayani akan mulki ko? Na yi mata bayani. Alhamdulillah.
Safiya. Na'am Abba. Ga bakuwa na an kama ki yar uwa ce a gare ki. Bilkisu ƴata ce domin yar amini na ce. Ina son ki jawo ta a jiki domin ta saki jikinta da ke. To shikenan Abba. Ta zama tamkai a gida. Kuma ki sanar da ita halayyar mu. Sannan ki faɗa mata abin da muke so da wanda ba ma so. Kin ji ko? To Abba, insha Allah za ka same ni mai biyayya kuma zan cata a jiki kamar ƙanwata. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Amin. Safiya, admission din naku na EFCC ya fito? Abba wani irin EFCC kuma? FCE dai. Kin san tun lokacin da muka ga labarin nan birin nan ya sace miliyan 70 din nan. Da maciji ya haɗi miliyan 30 din nan kawai na gare na hankalin ya yawa shine ta hankalin mai tashi. Sai muka ga to me amfanin EFCC ne har yanzu ba su kama wannan mutane ba. Abba kai da kullum aka zauna da kai sai ka ba mutum dariya. Kin ji umma fa. Kai shi yasa wallahi ni ai shi yasa ma zan koma gona kiwon akuya zan koma mai haihuwa 8. A yarinya baki san lokacin da yake sai da agwaluma ba wai masu zaƙi ɓula-ɓula. Lokacin ai kina yarinya. Agwaluma nake zaɓa. Ka ce da na sha agwaluma. Wai agwaluma kan tafi da kan budurwa. Ha ba Abba, budurwa kuma. Na ji tsoron Hajiya Zile na ƙi karɓa. Ai dole ne. Ai dole ne. Ai kima lokacin kina HRS. Kai Alhaji. Umma wai haka ne. To ba komi, Allah rufa mana asiri. Hajjaji ikon Allah, barka da zuwa Hajjaji. Lafiya lau wallahi. Sarkin gida da fata zan gaya muku wani magana. To Hajjaji. Da kani sai kai. To Hajjaji. Ba na son kowa ya ji wani. Ba za a ji ba wallahi. Akwai wani abu da nake so. To. Ka san da nake wanke ruwa a nan mota. Yake wallahi ni nake wanke ta. Sannan kuma ya yadda da kai ɗari bisa ɗari. Haka yake. Ina son akwai layar da zan baka. Zan baka laya ka saka mishi a ƙarƙashin mota. Zan mai da kai cikakken mutum. Kaga Alhaji baya maka gobe. Wallahi albashin ma da kare yake fita. Sutura baya iya yi maka. Ai ya jani. Kullum kana yawo a cikin tsumba. Ai ya jani. Zan ɗauki naira 10,000 kuma. Allah ya kare arziki ya jani. Sannan kuma zan baka rubun shinkafa ka kawo mahaifiyar. Kai. Ga ta yi mu jawa wallahi. Sannan kuma zan maka duk wani abu na rayuwa idan ka tashi ne. Yu. Tuka. Allah ya kare arziki. Allah ya kare arziki. Amma ina son bakin ka zama kanin kafarka. Kar da ka kuskura ka gaya kuwa wannan magana da magana kai. To ai da gida jadu. Ba wai karkashin mota yake so ba. In cewa take in ce kuma da nan alajin kawo. Abu zan zo da su. Kuma magana insha Allah wannan kika ba wannan ba dan ko kunne na nan ne kadai yaji wannan na tauye shi ba zai ji me ake ciki ba inda ai wannan cikin same ta alƙari lafiya ta ni das kai amana of course. Kayan timina abadan wallahi kai adan fara ma koyo Allah ya kamata a ce ka dai wannan dukiya ta yaya an go about don Allah ka sama Of course. na kawai ya zama ni idan ma course din ma ne Let me tell you something about this. yo sai kira lemo kaje ba ka ban ba ka ban lemon sai ga da kake faɗa ai Sarkin gida. Shi ne
magana. Kana jina lokacin da muka je bangana gashi lokacin zai sha shayi botiki 3 lokaci da. To ina ga ma ko da gidan injin nika ne kai karewar shan ruwa mun ga karshe injin nika ke tura galan da shi ma yake shafa ne kai. Of course. Okay. Maganar Kano an gaba magana ga malam. Ko ba haka bane ba? Ka dakata. Mun ba mu zo gidan nan ba sai warwa shi waka kana fas kana samu. Ba gidan nan mun ka zo mun ga ake ta babbaki. Of course. Naje kokuta. Naje bakin asibiti. Naje kokon bai. Naje kasuwar kantin kwari na makare na je shoprite na je gidan zu let me tell you history about something na makare a kwana kasan zauna a british gidan zu a shoprite tun na je na samu mata da mutum British. Ni dai wannan yawon na ga iya zo na tana kuka ba kai ba mai hada can ba wata babba ba suna idan makare kasa na ka alaji of course. Ai ko da za a yi a buɗe tunani wajen ganin a samu alali ba wadda za ta yi daidai. Turawa rabinta sai na ɗauko na kawo alaji sai ce wannan ba ta haihuwa irin ƙaggari su hajiya salamatu ce ba za ta haihu. A'a magana da ke kai kawai a nemo wa alaji mata da za ta haihu ba irin wancan ba. Ka ga bayan wannan ba na kamar ba aka samu mai haihuwa za mu samu alheri ba a cikin lamarin nan ba. A nemo mai haihuwa da yake ne to. Ya zan Ka ga mallami ba ko gidan bulo nake wa aiki bai kamata ka dinga bar ruwa haka ba. Tun ka ji kana ta biyan da yawo. Ya kamata kawai abin da za a yi yanzu ka yi yunkuri ka hango mikiya ka hango nesa ka nemo mana wata wata alaji ya ga ta yi mai da cikin albashi na zama ta nima da raba ne ba ka rabi kuma ya daidai. Wannan shi ne maganar arziki ni da hanyar ba faɗa zan je lalaba tun da ƙarfi da magana wannan shi ne magana. Ba da ya kaji a je a nemo daga cikin albashi na zaurewa da wasu kaso in dai ka samu albashi ya ce ta yi masha Allah kan kaso da ɗauka baka tun albashi na kai baka ƙara. Shi ne magana na baka da ya ka. Ya Allah, ina roƙonka ka kubutar da ni daga sharrin wannan zamani da na tsinci kaina a cikinsa. Duk da na san abin da nake aikatawa ba daidai ba ne, kuskure ne. Don haka ya Allah, ina roƙonka ka kubutar da ni daga cikin wannan rayuwa da na tsinci kaina. Baki bacci ba kuma dare ya yi sosai umma kina ta addu'a. Duk wani mai imani
dole ne ya rinka tuna da ubangijinsa. Shi sa kika gani ina addu'a da daddaren nan, burina idan ƙarshen rayuwata ta zo in cika da kyau da imani, in kasance mai farin ciki in tadda ubangijina. Amin. Amma kuma umma ya kina addu'a kuma kamar zaki kuka umma, dan Allah kare ki bari ya ki kwanta. Zan kwanta, kake damu kin ji? Ki kwanta ki bacci, ni ma zan biyo bayan ki yanzu in kwanta. Ni gaskiya ba zan kuma ba har sai idan kin mai kin zo kin kwanta. Kake damu. Ga wannan 10,000 ne, sai ku je ku lallaba ku je shago ku yi siyayya. Kin san yanayin rayuwa yanzu komai ya canja, samun ba kaman da ba. Sai ku je shago ku yi siyayya sai kayan abinci. To yaya mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara. Amin saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda ka kula da mu kai ma Allah ya kula da bayanka. Allah ya taimaka, Allah ya wuce gaba. Mun gode sosai da sosai. Sai ma kan mu kaji tace za ta yi magana da kai. Allah sarki autar mu. Auta idan kina so kuma da magana a bakin shi ne yake ta wannan kumbiyar. Ha ba auta. Faɗi menene? Daman yayi ka san mene? Sai kin faɗa. Waya ce ba ni da ita yaya. La. Auta yanzu shi kenan ai wannan iskwanan in Allah ya yarda, in Allah ya yarda waya kaman ta zo hannunki ne auta, za ta zo hannunki. Kin ji? Na gode yaya. To ki dan yi murmushin mana, kwana biyu da ma na zo bana yawwa auta ni zan koma. Yawwa kanwata, matar da hankalinki farin cikin ki ai shine farin ciki. Shi ke ne yanzu. Na yaba maka, na yaba da ƙoƙarinka bisa tashi na hannunka. Abu na gaya ma shi da farar safiya, ka kawo min da bayan magariba, kaga itimis ko 24 hours ba a yi ba. Gaskiya na yaba da ƙwazonka, na gode, kuma nema albashi zan sa malam. A haba mai gida, ai ni na wuce ka yaba mu. Dukkan abin da ka sani ko bayan ba ranka ka san zan iya kula da iyalinka balanta na sai abin da ka ce mai gida. Na gode. Allah ya ƙara ma ƙwarin hannu. Amin mai gida. Allah ya ƙara ma ƙwarin hannu. Amin mai gida. Na gode kaji. Wala yaya ina faɗe ma jiya aka karɓe min wayana da daddare. A wace unguwa kan ta faru da ki? Hausawa sabon titi.
gida yaudara ta ci gida an kwace wa kanwata fa waya. Kai. Sai mai gida. Ina kayan da kai aiki jiya. Ka ta nan. Ba ni nan. Ka je ka kai mata. Ka rarrashe ta. Idan ka rarrashe ta, mu haɗu da kai a mahaɗa ta uku. Ita fa rayuwar dama haka take. Yau gare ka ne gobe ga ɗan uwanka. Shi yasa a koda yaushe nake gaya muku in kun fita operation ku ringa kula. Allah. Dama fa ita harka haka take. Sabon salo. Abu. Ya kai. Ai bari in gaya miki abu. Duk wani tsubbace-tsubbacen ki da wani bokayen ki da malaman ki da kike bi abu. Kujerar tsakar gidan nan ko? Hajiya Salamatu ce. Ko kina so ko ba kya so. Allah sarki to ban gaya miki. Ni idan na daina kasuwa ko sautu ba na kai mata. Kin gane? Kuma maganar kujerar tsakar gida da kike yi. Ai ni a yanzu ni ce mai danyen jini. Ni ce cikakkiyar matashiya saboda haka duk wani kisisi na da kini bibinki da wani yawace-yawacenki bari in gaya miki ni zan haihu a cikin gidan alhaji kuma in ɗauki kujerar zakar gida. To ina so ki sani, ai baki da kuɗin sautin da shi yasa kika faɗi wannan kalmar. Duk abin da kike yi wallahi a takun hannuna kike kallon ki nake yi. Da ke kanki da alhajin kansa da dukiyar alhaji gaba ɗayan ku a hannuna kuke kallon ku nake da ido. Dakata don Allah cewa zaki da alhaji da dukiyan shi a hannunki suke shi ma watakila dan ba lalle na in yarda ba amma ni yanda kike zaman aure a cikin gidan nan haka nake zaman aure yanda kike mata a cikin gidan nan haka nake mata don haka baki da iko da ni. Ina so to gaya miki abin da kike sani ba. Ki taka a hankali ki taka a sani. Duk abin da kike kallon ki nake kar nake kallon ki. Aure kina zo cikin gidan nan aure na zo cikin gidan nan yanda kike matar gida haka nake matar gida don haka babu wanda ya tsaye wani iko. To a ci gaba da yi. Kada a fasa. Kin ji ko? Kwarai ko in sabulu zai goge kaushi ba? Kiyaye kira gama. La yaya waya ka kawo min? A inda ina raye ki tabbatar ba za ki ji kunya ba. Kai yaya nagode Allah ya saka da alkhairi Allah ba zumunci. Abinda nake so da ki. Auta. Ina son ki kwantar da hankalinki. Duk wata kula da ta kamata a matsayina na yayinki. In Allah ya yarda zan ci gaba da bakinta. Burina a koda yaushe kada ko da wasa ko ki daka ta ƙawaye ko wasu abokanai ki jawo mana ko ki jawo a cikin danginmu ko gidanmu abin da zai zama abin Allah wadai a gare mu. Sannan auta? Na'am. Albishi. To ai ni ban ga alamar goro akan fuskar ki. So nake yawa sai yanzu na gani. Amma na ce albishirin ki kin wani dan haɗewa yayin da kire kin ce goro. In Allah ya yarda wayarki tana kan hanyar zuwa tafukan hannunki. Dan Allah ya Ki sa rai kawai ko ki jima a jikinki. Wayarki tamkar tana hannunki. To yaya na gode. Insha Allah kuma yaya zan zama mai biyayya gare ku insha Allah ba zan taɓa maka kunya ba. Shikenan. Na gode yaya. Idan ɗan uwar taki ta dawo sai ki gaya mata na shigo ban same ta ba amma Allah da ko dan wayarki yau ko gobe ko jibin Allah ya da dawo. Shikenan yaya. Yawwa. Zan faɗa mata. A ci gaba da kula kin ji? To yaya insha Allah. Ni na wuce. Sai ka dawo. Menene haɗinki da wannan? Ban gane me haɗina ba.
Yayana ne fa uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kin san shi ne? A'a, tambayan ki kawai na yi. Ina tunanin bari in wuce kawai. Bari ki wuce? Bari dai mu wuce. Yaya bari mu je unguwa. Hello? Yallaɓai. Ka gani yanzu naga wanda ya ƙwace min waya a gefen titi shi ma yana waya. Muna sheka. Hello? Wallahi yallaɓai ya gudu. Da yana tsallake lokacin da nake waya da kai. Thank you.